Barka da zuwa Amma Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban littafin mu mai suna Shi Nake So kashi na 3, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtacciya wato Karimatu Abdulhamid wato Momin Minal ta wallafa. Ni kuma taku mai nishaɗantar da ku kullum da kawai shafin da wasu na 'yar mutan Ummun Nabil na gabatar. Ta masu sauraro ku dai biyo ni sannu a hankali a cikin littafin mu mai taken Shi Nake So, wanda shahararriyar marubuciyar ku Karimatu Abdulhamid ta wallafa. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin da littafin na biyu, idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Baba Lurwanu ya tsinke igiyar auren shi da Inna Hansai igiya ɗaya. To a nan za mu ci gaba idan masu sauraro suna biye da mu. Haka Inna Hansai ta yi ta masifa da zage-zage iri-iri, kuma ta ce ba inda za ta zama. Daren shi ko Baba Lurwanu ficewa ya bar mata gidan, ita ko Inna Falmata kishiyarta me za ta yi in ba dariya ba. Haka dai matan gidan suka taru akan Inna Hansai suna tambayar ta me ya faru. Na Inna Hansai ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa musu ho ai kuwa sai a kunnen Kaka Saude. Ai kuwa cikin masifa da kumfar baki Kaka Saude ta ce, au haka kai su wayancan masu bakar kafar suke so su kashe miki aure, to wallahi ƙaryar su, tabbas sai na ga uban da ya tsayawa Salamatu a garin nan. Fu cikin masifa Kaka Saude ta yi shashin Baba Muntari. Inna Salamatu kuwa a lokacin tana gindin murhu da tsohon cikinta ta dukufa tana hura wuta. Saukar duka ta ji a bayanta, wanda har sai da ta kasa ɗagowa saboda zafin dukan, domin kuwa Kaka Saude ce ta sa gwiwar hannunta ta buga Inna Salamatu a gadon bayanta. Cikin ƙwalla Inna Salamatu ta ɗago kanta da ƙyar tana ƙwalla. Su Inna sai da Kaka Salamatu ta gani a kanta da sauran wasu daga cikin matan gidan. Cikin masifa Kaka Saude ta ce, sannu mai bakar kafa, wanda tun da mijinta ya auro ta yake cikin talauci, shine dan bakin ciki kike so a kori matar arziki, to a hirɗinki sai dai kuwa ke ki bar gidan nan, amma ba Hansai ba, bakar kaddara kawai. Cikin kuka Inna ta ce, me yake faruwa dan Allah, me na tare muku ne a gidan nan? Rike bakinta Hansai ta yi ta ce, yi mana shiru munafuka, kin shanye min da miji, to wallahi ƙaryarki, kuma gidan nan ban barin shi ɗana sai kuma idan ki yar halak ce kin haihu a cikin tsoho da tsohuwa, kar ki sake kula shi. Haka suka gama wa Inna Salamatu zagin ta sannan suka fice a kofar. Suna fita Baba Muntari ya shigo, ita ko Inna Salamatu in banda kuka ba abin da take yi. Jiki a sanyaye Baba Muntari sallama ya karasa shiga cikin tashin hankali ya nufi matar tasa. Yana cewa, Inna Salma me ke faruwa, ba yake da lafiya ne? Abba ne babban ɗansa ya taho jikin uban ya ce, Inna su sai fice da Kaka Saude suka duki Inna har ma da zaginta. Cikin tashin hankali Baba Muntari ce, duka da tsohon ciki wallahi ba zan yarda ba, kuma ba ciki saboda haka yau haƙuri na ya ƙare a gidan nan, sai dai a yi duk wacce za a yi. Ya wuce zai tafi. Amma Inna Salamatu ta riko rigarsa cikin kuka ta ce, dan Allah malam kar ka je, ka bar su da Allah, mu ci gaba da haƙuri. Ai haƙuri baya ƙarewa, kuma insha Allah wata rana sai labari. Amma Salamatu mutanen fa ba su da a'a malam ka bar su da Allah kawai, ne aka duka kuma aka zaga, saboda haka na yafe, domin ko ba komai a kasa da uwa take a gare mu, ita kuma Hansai yaya take a gurin mu, kawai dai Allah ya ganar da su gaskiya. Malam kuwa ji yayi jikinsa yayi sanyi, cikin ƙwalla ya ce, Allah ya maki albarka Salamatu. Amin ta amsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Inna Salamatu kwata-kwata ta daina kula ya Saifu, ko ya ja mata ruwa haka za ta zubar ta ce ba ta so, ko haƙorinta ba ta bari ya Saifu ya gani, ko aiko sa Baba Muntari yayi ba ta kula shi. Tun Baba Muntari bai sani ba har ya lura da ita ya mata faɗa, amma ta ce ita ba ruwanta da bala'in Hansai, kuma sai ta nuna wa Hansai ita yar halakci. Ana cikin haka Inna Hansai ta haihu da yamma, ta sami yarta mace, nan fa gida ya ɗau murna, inda tun safe Inna Salamatu ta haihu, amma dan munafurci matan gidan duka ba wanda ya je gunta, domin suna tsoron Hansai da Kaka Saude. Domin kuwa Kaka Saude ba ta ragawa kowa a gidan, daga kishiyoyinta har surukanta, sai Hansai ce kawai ba ta tsoronta, shi yasa ta zo ɗaya suka kulle
Inna Falmata ce kawai ta je gurin Inna Salamatu ta gyara mata komai, tunda Inna Salamatu kuwa ta haifi yarta kyakkyawa, ya Saifu yake ta zirye domin ta bashi, amma Fir ta hana shi, tunda ta haihu ba shegiyar da ta leko ta in ba Inna Falmata ba. Sai kannan su baba Muntari da suka zo barka, shi ko ya Saifu da ya ga ba mai shiga, ya taya Inna Salamatu ayyuka, haka yake zuwa ya iba mata ruwa, ya cika mata randuna, ya share tsakar gidan tas, sannan ya haɗa kwanuka ya wanke su tas. Ita dai Inna Salamatu ko kallon sa ba ta yi, jaririyarta kuwa ba ta taɓa bashi ba. Yau ya Saifu ne ya shigo kofar Inna Salamatu da saƙo a hannunsa, domin baba Muntari ne ya siyi ɗanyen kifi ya bashi ya kawo. Yana shigowa kofar ya ji jaririyar tana ta tsala ihu, shi ko ya Saifu sallama ya ta yi amma ya ji shiru. Abba ne mai sunan Malam ya fito a ɗakin, kallon sa ya Saifu ya ce, Abba ina Inna? Tana wanka. Abba ya ce shiga ɗakin. ya Saifu ya yi bakinsa ɗauke da sallama, ya ɗauki jaririyar yana ƙare mata kallo, kyakkyawa da ita yarinyar ga ta jajir, shi kan duk gidansu ba mai kyawun yarinyar nan, domin kuwa Inna Salamatu ba Fulatana ce irin Fulanin ƙetaren nan, ba ma nan Najeriya ba, amma iyayenta duk sun rasu domin neman kuɗi ya kawo su Kano. Sosai ya Saifu ya ji yarinyar ta shiga ransa, rarrashinta ya shiga yi ai kuwa ta yi shiru ta yi bacci a ƙirjinsa. Fitowa ya tsakar gida da yarinyar a jikinsa, ya lulluɓe ta da zani, ya zauna akan kujera yar tsugunne, ya ci gaba da lallashinta. Inna Salamatu ce ta fito daga wanka, ko ta kula shi ta wuce ɗaki abinta, shi ko gaishe ta ma yake yi amma ta ƙi kula shi, ya daɗe da yarinyar a hannunsa. Inna Salamatu bata ce ya kawo ta ba, don haka ya kira Abba ya ba wa Abba yarinyar ya kai ta, shi kuma ya ɗaga murya ya ce, Inna ga saƙo nan baba ya ce na kawo, sannan ya fice a sashen. Ita ko Inna Salamatu tana ba wa yarinyar nono tana ƙwalla, ta ce ka yi haƙuri Saifuddin, ba a san raina nake ƙyale ka ba, amma hakan ya fi min alkhairi. Ranar sunan yar Inna Hansai ta ci sunan kaka Saude, inda Hansai ta ce a kira yarinyar da Nuriya, ita kuma jaririyar Inna Salamatu ta ci sunan Safiya ƙanwar Baba Lurwanu, inda ya Saifu ya ce a kira yarinyar da Falak. Nan fa da Hansai ta ji ta yi ta jaraba, jaraba wai miya da insa da jaririyar da har zai zaɓa mata suna. Ai kuwa caraf sai a kunnen Baba Lurwanu cikin masifa ya ce yar uwarsa ce kuma dole a kira ta da sunan da ya zaɓa mata. Dole Inna Hansai ta ja bakinta ta yi shiru, domin tana tsoron kar Baba Lurwanu ya kuma danƙara mata wani sakin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har ya Saifu ya samu admission a biyu, kenan fa ya sanarwa mahaifinsa Baba Lurwanu, amma Baba Lurwanu ya ce shi ba shi da kuɗi, gashi ya Saifu yana son karatun, don haka ya Saifu ya fara neman sana'ar yi. Nan ya fara sayar da rake a kofar gidansu, har da wanki da guga yake yi. Nan fa ya dan fara samun kuɗinsa. A lokacin Falak na da wata 4 a duniya. Ya Saifu kuwa da ya ga ya fara samun kuɗi, don haka ya kai wa Inna Salamatu akan ta ringa tara masa, amma ta yi banza da shi, ta ci gaba da aikinta. Cikin rawar murya ya Saifu ce, Inna dan Allah ko za ki iya faɗa min laifin da na miki da kika daina kula ni? Mene miki ne Inna, dan Allah ki faɗa min in sani. Inna ta kamar ba za ta kula shi ba, can kuma ta ce, Saifuddin ina son ka sani mahaifiyarka ta nemi da na daina kula ka, saboda haka ka yi haƙuri kawai, kama daina shigowa shashin nan don Allah. Tashi Inna Salamatu za ta bar gurin, amma ya Saifu ya ce shikenan Inna, tunda haka kike so zan bar ki samu peace of mind, amma dan Allah Inna a ringa kula min da Falak, har a bar ta yi kuka, komai take so a bar ta yi. Inna ta yi barna ne, kar a doke ta, ko kayan wa ta barnata ni zan biya, domin ina son Falak sosai. Fita ya Saifu ya yi a shashin, tun daga ranar bai kuma komawa shashin ba, ko Baba Muntari ya aike shi ya kai sako, shi ma sai dai ya ba wa wani daga cikin almajiran malam ya kai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ya Saifu ya mayar da hankali a sana'arsa ta sai da rake da wanki da guga, yana ba wa mahaifiyarsa Inna sai kuɗi akan ta ringa sa masa a asusu domin ya yi cikon makarantar shi da shi. Duk da haka zai sayi kayan kitso na yara da kayan kwalliya ya bayar a kai wa Inna Salamatu, wai na Falak ne, wataran ma har da kayan sawa. Ita dai Inna haka za ta karɓa ta ajiye. Kusan wata 6 kenan ya Saifu yana asusu a gurin Inna Hansai, don haka yanzu ya san kuɗinsa ya taru, don haka ya je ya samu Inna Hansai ya ce, Inna ina asusun nan, fito da shi in buɗe, domin cikin satin nan nake so na gama komai na fara zuwa makaranta. Ta turƙa shi
a fito mana da asusu domin mu je mu yi registration. To masu karatu duka anan dai na kawo ƙarshen babi na 3, sai ku kasance da ni taku har kullum da koyaushe Firdaus Usman 'yar mutan Funtuwa Ummun Nabil. Kasance da ni a cikin ci gaban wannan littafi kashi na 4. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking ɗinmu Ummu Fadima taku.